mun kama wasu gungun 'yan fashi da makami wanda ake zargin su da haurawa da shiga gidajen mutane suna musu fashi da makami, kuma inda muka kama su zo nan. Akwai Umar Adamu wanda ake wa lakabi da Jankai, ɗan shekara 20, da Hamza Lawal wanda ake wa lakabi da Show, ɗan shekara 19, da Abubakar Ismail ɗan shekara 22, da Isa Usman ɗan shekara 22, duka suna zaune a unguwar Farin Yaro cikin birnin Katsina. Waɗannan yara da kuke gani, waɗannan makamai da kuke gani, wannan wuka na tashar bebiya da sun zarto har da su diga da torchlight da kuke gani manya-manya har wajen guda 3. Waɗannan duk lokacin da muke gudanar da bincike aka samu a inda suke buya. Sannan waɗannan table da kuke gani na transformer ga sunan duk an gutsutsura su an same su a hannunsu a cikin buhunhuna. Abin da ya faru shine a wani lokaci a cikin wannan wata da muke ciki sun shiga gidan wani bawan Allah wanda ake cewa Aminu Alake a unguwar Kofar Guga, inda suka mishi fashi da makami, suka ɗauke masa babur da janareto da sauran kayayyaki na gida, kuma asirinsu ya cika, kuma aka kama su. Kuma lokacin da jami'anmu suke gudanar da bincike shine Allah ya ba mu sa'a waɗannan sauran kayayyaki aka samu a hannunsu. An sami katin ɗin buhunhuna waɗanda aka samu waɗannan waya da na nuna muku, kebul, an samu zarto, an samu wuka da almakashi da manya-manyan fitilu na torchlight, kai hatta da irin abin da ake rufe fuska din yadda kar a gane mutum suna da shi, wanda suke amfani da shi, da sauran abubuwa kamar su diga wanda yake za su iya huda katanga su shiga. Sun daɗe suna damun al'umma cikin birnin Katsina da sace-sace, kuma Allah ya tona asirinsu, dubunsu ta cika. Dama mun sha faɗa cewa waɗanda suke aikata ayyukan laifin nan ba wasu bane, yaranmu ne, 'ya'yanmu ne, waɗanda suke 'yan gida. Ya sunanka? Ka buɗe baki. Umar Adamu, shekara ka nawa? Ana maka lakabi da mai Jankai. To za ka iya ba mu labarin me ya faru har aka kawo ku headquarter 'yan sanda? Daga murya. Waɗannan kayan duk an samu a hannu. To wannan gidan mutum da aka ce a kushe, haka ne? Da waye suka shiga? Waɗannan mutum biyu? Ko ku zo kai mana ba. Ka ji abin da Jankai ya faɗa. To ya sunanka? Ismail, shekarar ka nawa? A ina kake da zama? Me ya faru? Ka daga murya kai ma. da yake duk zaune su ya koma ko nawa ne kuka ji? mu shida ne, Da waye da Abba da Salim da Isma'il da Hamza da Abubakar. sai su sauran sun gudu, sai uku aka kama su. Da shi wancan Jankai ne a haka. Shi Jankai matsayin do ungun da ke shi ba abokin ne.
amma ana dan fita da shi. to yaran kai da ni ba taɓa zuwa aiki da shi ba saboda wannan aikin mashin ɗin ba da shi Wanne ne aka fita da shi? gaskiya ni wato ba mu zuwa da shi saboda ana Kasuwa yake fita. wallahi ba ta ne shi ba ma zama aiki Da sunanka? Ha? Hamza. Shekara ka nawa? A ina kake? Me ya faru? Ka buɗe baki. Suwaye suka ɗau? Kai da wadawa. Da me kuka ɗauka? To waɗannan kayayyaki da aka samu su toci layi, su zarto, su wuka, nawa na suwaye? cikin ɗakin wancan kuma muke kwanci Ɗakin da kuke kwanciya aka same ku da waɗannan kayayyaki. To yanzu wannan ta'ada da kuke yi na haura gidajen mutane kuna musu fashi, kuna ganin cewa abu ne mai kyau. Sau nawa kuke yi? A'a, har a samu taɓarya, a samu zarto, a samu wuka, sharɓeɓiya da diga, duk wani abu da ka sani na kayan fasa gida kuna da shi a hannun ka ce sau ɗaya, saboda kawai ba ka rena wa mutane hankali da wayo. Shaida ka, ai dama shi ɓarawo ba a fuska ake rubutawa ba yanzu Allah ya tona asirin kuma a kama ku. ni kana ba zama nake ba shafi na wura ke Ku je ku zauna.